Malami za a baka. Yau tuwo nake so miyar kubewa. To? Da man shanu. To? Dan Audu, yar yayi ta sauka? Ta sauka. Kawo plate ɗaya. Malam, a bani yar yayi. Yar yayi? Ta sauka. Yawwa. Yar yayi. Malam, ni ma a kawo min yar yayin. Yar yayi? An gama. Wai mecece yar yayin nan? Shinkafar Rufaida rice. Kamfanin Rufaida yoghurt masu yin kayayyakin kwalam da makwalashe suka yi shinkafa yar yayi saboda ingancinta da kyawunta ake mata lakabi daga buhu sai tukunya. Malam, ni ma a bani yar yayi. Yar yayi? An gama. Malam ya haka? Ha? Ni ma yar yayi zan ci. Kai. Ya dai? Mu ma a kawo mana yar yayi. Mu ma a kawo mana yar yayi. Yar yayi? Yar yayi. Yar yayi? Yar yayi. Yar yayi? Yar yayi. Yar yayi. Sabuwar shinkafar Rufaida rice ba ta caɗewa ga daɗi ga kuma auki. Ku dafa kaɗan ta cika tukunya. Ana samun ta a shagunan Rufaida da kuma shagunan sayar da kayayyakin abinci a ko'ina. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe mu a ofishinmu ko kuma lambobin wayoyinmu. Sabuwa 'yar yayi Rufaida rice.